Allah ya sa an sa ranar ɗaurin aurensa ya kai kaya yi komai ine zai zo rika yana mana hankali to ni duk wanda ya mun kankara wannan kwaya sai na mai itace Allah wallahi Allah kawai su nake Allah ya ara min rana samu kowanne maganin su wallahi kawai su nake Allah ya ara min rana samu maganin In the building, baby. Hey, first name Aiki, second name Rashi with the G. First name Aiki, second name Rashi with the G. Yo, first name Aiki, second name Rashi mutunci. This film mastani nake wa rafa sukunci. Ai da san azaza mu kasicin abinci amma yanzu roƙan mu suke yi mu yi zumunci. But why you hating on my socks is mai tama? Is it because I keep it fresh like I feel mai tama? Oh, kagama, hip hip hooray. Kana ni dan Allah menema aure ne rasa dibi menema Allah to da dibi ka wala